an taba addinin musulunci, kuma ya zama dole mu ci gaba da faɗa ma duniya mu'ujizar littafin addinin musulunci domin su sani. Ku saurara ku ji abin da wannan pastor din ke cewa. Muslims are saying, according to the hadith, Muhammad doesn't know how to read and write. Wow. So if truly he doesn't know how to read and write, who is the author of Quran? Kasancewa annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai iya karatu da rubutu ba, amma ka sani ayoyi 6,236 babu makawa daga bakin shi suka fito. Debate zan daura daga yau, zan kalubalanci duniya game da Alqur'ani. Ina kalubalantar zakakuran makaranta marubuta su kawo min wani kundi mai cike da azanci da fasahohi kamar Alqur'ani mai girma. Qur'ani ba wai littafi bane kawai mai dauke da rubutu na larabci. A'a, ku bude kunnuwanku. Qur'ani wani kundi ne mai kunshe da lissafi, kimiyya, da wasu ka'idojin na'ura da na bincike, da wasu labarai wanda suka faru a da kuma wanda za su faru a nan gaba. Kaɗan daga cikin misaloli, a cikin ayoyi 6,236 na cikin Alƙur'ani mai girma, kalmar al-yau wato rana ta zo sau 365 adadin ranakun shekara na kalandar musulunci. Kalmar shahar wato wata ya zo sau 12. Kun ga shi ma adadin watanni da ake samu a shekara. Kalmar ayyam wato ranaku ya zo sau 30. Kun ga adadin kurewar ranakun wata na musulunci. Kalmar rijal wato namiji ya zo sau 23. Haka ma nisa mace ya zo sau 23. 23 a hada da 23 zai baka 46. Yau masanin kimiyya na tabbatar da cewa ƙwayoyin halittar DNA na ɗan adam guda 46. Kalmar duniya ya zo sau 115. Haka ma lahira ya zo sau 115. Duk a cikin Alƙur'ani mai girma. Kalmar mala'ika ya zo sau 88. Haka shaiɗan shi ma ya zo sau 88. Aljanna sau 77. Wuta sau 77. Kalmar rayuwa alhayat ya zo sau 145. Haka mutuwa almaut ya zo 145. Na ƙalubalanci duniya su kawo mana littafi mai cike da azanci da fasahar lissafi kamar Alƙur'ani mai girma. Matattunsu da rayayyunsu, na samansu da na ƙasansu, wanda suka gabata da wanda suke da rai da wanda za a halitta gaba. Babu, makar ku manta, wanda ya kawo wannan littafi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Hakan yake nuna cikar ƙudurin Ƙur'ani cewa ba daga mutum yake ba, daga Allah maɗaukakin sarki ne. A matsayin ku na musulmi ku tura bidiyon nan zuwa gaba. Ni kuma zan irga na ga musulmai nawa ne suka yaɗa wannan bidiyon.